Kai, wai ubanka? Ko wai ubanka kira mana shi a waya? Kira shi mana. Ka kira shi mana. Hello. Ko ma waye kai? Ɗanka yana gurin mu ka kawo mana kuɗi naira miliyan 5. Idan ba kawo shi ba kuwa, to za ka zo ka ɗauki gawarsa. Kuma kakka take wani sai ka gaya wata hukuma. In dai ka gaya wata hukuma to ka yi ban kwana da ɗan ko ban gane ba. Gashi nan zuwa. Ka ga mai inda zai kawo kuɗin ko? Ya ce ya san gurin. An gama mana. Wai ya san gurin. Suna so su